Jinjina ga Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchani. Fitacciyar sabuwar waƙar da Fati Nijar ta yi wa Shugaban ƙasar Nijar, yanzu haka za ku ji cewa ta samu lambar yabo tare da kuma babbar kyauta a ƙasar Nijar ɗin. Kasancewar irin yadda ta tunzuro Shugaban ƙasar Nijar ta kuma yabe shi da kuma ƙara fasa masa kai akan irin ayyukan da yake gudanarwa a ƙasar ta Nijar. Wanda yanzu haka za ku ji cewa wannan waka da Fati Nijar ta yi ta matuƙar kankarowa 'yan Nijar mutunci, sannan kuma 'yan Nijar sun yi matuƙar jin daɗin wannan waka. Wanda in ba ku manta ba masu sauraro za ku ji cewa shahararren mawaƙin nan na Najeriya wanda kuka sani da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sai da ya ittifaƙi tare da ɗaukar alƙawarin cewa dole sai ya kuntata wa shugaban ƙasar Nijar muddin bai saki tsohon hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazum ba. Sakamakon kasancewar sakin waƙarsa ta biyu da ya yi a arewacin na Najeriya wadda ya yi wa Janar Abdurrahman Tchani ɗin. Yanzu haka za ku ji cewa bayan irin kariya da wato Tchani yake samu daga wajen 'yan Nijar ɗin, ya kuma ƙara samun lambar yabo shi kansa a Nijar ɗin. Kasancewar irin taimako da kuma wato adalci da yake yi wa talakawan da ke ƙasar Nijar ɗin, don ganin cewa ya faranta musu a bisa ƙa'ida yadda doka ta yanke. To a yanzu haka dai masu sauraro muna mai fatan za ku gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, musamman ma idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan Najeriya waɗanda suka je ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To kada ku wuce ku tsaya ku saurari wannan zazzafan labari ɗauke da sabuwar waƙar ta jinjina da kuma ban girma wanda muke tafa da ita. Amma kafin nan mai sauraro daure da ka je ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai baka damar samun zafafan labaranmu ɗauke da kuma sababbin waƙoƙin namu waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. Amma muddin baka danna mana subscribing ba da kuma alamar ta ƙararrawar sanarwa ɗin, ba za ka taɓa samun labaran waɗanda muke kawo muku ba da zarar mun saki a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan tasha tamu masu sauraro da kuke yi. Ku ci gaba da kasancewa da mu don samun wasu labaran.